Bayan ka taɓa kan status ɗinka kamar yadda kake gani zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Bayan ya watso ma wannan fuskar kamar haka, kamar yadda kake gani an shiga wannan status naka an kalla. Hanya mafi sauƙi da za ka gano cewa idan ka ɗora ayyuka a status ana bibiyar ka ko kuma aikin banza kake ba wanda yake shiga ya kalla. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yadda za ka gano idan ka ɗora ayyuka a status ana bibiyar ka ko kuma ba a bibiyar ka. Da farko za ka je ka nemo WhatsApp ɗinka kamar haka. Bari mu je mu nemo ina WhatsApp ma yake, bari mu je mu nemo WhatsApp ɗinmu kamar yadda kuke gani. Za mu je mu nemo WhatsApp. To kamar yadda kuke gani ga WhatsApp ɗinmu nan wajen. Bayan ka taɓa WhatsApp za ka jira ya buɗe maka. So kamar yadda kuke gani ga WhatsApp ɗinmu ya buɗe. Abin da za ka yi na gaba shine sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka rubuta update ɗin nan. Kamar yadda kake gani bayan ka zo ka taɓa update zai kawo ka nan, zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Bayan ya watso ma wannan fuskar kamar haka, kamar yadda kake gani sai ka zo nan ka taɓa kan status ɗinka kamar yadda kake gani gashi nan. To kamar yadda kake gani bayan ka taɓa kan status ɗinka zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Kamar yadda kake gani yanzu a nan wajen gashi nan ya nuna an shiga wannan bidiyo an kalla so ɗaya an kalla. Kamar yadda kuke gani status ɗin da muka ɗora gashi nan an kalla so ɗaya. To ko mutane nawa ne suka kalla a nan za ka gani, in mutum ɗaya ne, in mutum biyu ne, ko mutum nawa ne, in sun kai iya adadin ko mutum nawa suka kalla a nan gurin za ka zo za ka gan shi. Idan kuma kana so ka gano mutanen da suka kalla da waye suka kalla, sai ka kamar yadda kake gani sai ka ƙara taɓa shi. Kamar yadda kuke gani za mu ƙara taɓawa. Kamar yadda kake gani bayan ka ƙara taɓawa zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Sai ka zo ka taɓa nan wajen. Bayan ka taɓa nan wajen kamar yadda kake gani zai watso ma wannan fuskar kamar haka. Bayan ya watso ma wannan fuskar kamar yadda kake gani yanzu ga wanda mutum ɗaya ne dama ya kalla, wanda ya kalla kuma ga sunansa nan. To haka za ka gan su a jere, ko mutum nawa ne a nan za ka gan su a jere za ka gan su ko mutum nawa suka kalla. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi domin ka gano cewa ayyukan da kake ɗorawa a status ana bibiyar ka ko ba a bibiyar ka. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin ta mai suna M Sani Sufi TV. Muna roƙon ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai anjima.